Wannan ita ce matar da tafi kowace mata yawan haihuwa a Najeriya. Gaba ɗaya shekarar ta 21 da aure amma ta haifi yara 18. Haihuwar ta ƙarshe ta haifo 'yan 5 a jere. Tana haifo 'yan 5 ɗin nan matan gari suka cika mata ƙofar gida, me kike ci? Har da masu tambayta me kike yi kika haifo 'yan 5? Allah sarki ta ce musu ba abin da take yi, kyauta ce daga Allah, bana gaya muku yadda yanayin haihuwar nata yake kasancewa. Ta haifo 'yan 5 guda 5 a jere, 5 kenan ko? Ta haifo 'yan biyu so biyu guda nawa kenan? 9. Sannan kuma ta haihu daban har sau 9. Kuma ta shirya da cewa tun da take haihuwa ba ta taɓa haihuwa a asibiti ba. Da haihuwarta a gida take da taimakon ungozoma. Amma abin takaicin shine 2 daga cikin 'yan 5 ɗin nan sun rasu, wanda bacin ta haihu ne aka yi ta asibiti aka ce tana buƙatar ƙarin jini, kuma a asibitin da ke Funtu aka ce babu kwalbar da za a saka yaran, ko mene dai daga baya dai aka yi transferring ɗinta zuwa wannan Federal Medical Center na Katsina. Wannan shine mai gidan nata, wanda a halin yanzu suna buƙatar taimako. Sun shirya cewa su mai garin su ya ba su kyautar 100,000, amma duk da haka ba ta ishe su ba. Sannan kuma maganar cewa ta fi kowace mace yawan haihuwa a Najeriya, 'yan garin ne suke mata lakabi da wannan magana. Kuna tunanin da cewa za a samu mace ta fi ta yawan haihuwa ko a shekara 21? Allah ya samu dace.